To in ji malam makki yalleman. Abin ke ko a sha kashi. Gwamna dan wani tuta yin a ji gaba ba ai kamar shi ba. Tafiya da gwani akwai daɗi. Ashe yau. Marmaza yadda ka saba yi aliji ka bugan sautin ka na dau. Damodi yana abin da ya dace alkhairi ya jajjau. Magana zabi ga sabon ciya mai efizin da ya kau. Saboda ga makki yalleman mawaƙan gwamna mun kau. To abin ke Ko a sha kashi. da ya mike Mun faɗa sai shi. mu kaurke Sai da rarrashi. ta yi hoke. Sai ziyar lamshi. Sama limami na jam'iyya dan garba gogayya duka yau bayan ka mun goya motar mu mai taya ta ragon nan mu diya shirya kauye da alƙarya ba mu jayayya malam dan mu tutayin hai fara tafiya yau ta zo bagari tafiya ta faɗi Kile-kiliya. Tuta yin kile-kiliya dan wani. tuwo da miya mun kwace su zumbuli yau sai taɗi Kile-kiliya. Tuta yin kile-kiliya dan wani. bakari akuya ta gane wuka da shirin jan taɗi Kile-kiliya. Tuta yin kile-kiliya dan wani. bikin zakara bakatin na gayyar soɗi Kile-kiliya. Tuta yin kile-kiliya dan wani. kunkuru su tsaya ko su bi mallafa su yi dodon koɗi Kile-kiliya. Tuta yin kile-kiliya dan wani. mu je malam dan moɗi daren gwamna dan moɗi rike waje hata sidi magauta na takidi ta kashin dodon koɗi ka yanka yau har bindi linzamin jam'iyya dodar muke dan moɗi kashin baya Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki yalleman. linzami na doki jaki shi ne zai ɗauki uban kaya Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki yalleman. mu aikin na aiki mai inganci sana zazuka sai fura Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki yalleman. abu shi karfa ne domin ta tabbata ya ci uban kwarya Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki a yalleman. to ga dan zaki rumbun baiti sakon waka maki yallewan Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki yallewan. da Aminu Kiri a cikin wannan waka ta kammala randandan. Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki yalleman. Albazazi zan yi baiti a cikin wakar ga ta yau zamzam. Ga malam ga MK ga dan gyatin ko ga makki yalleman. sakon wakar maki yallewan kau game da MMR sabgar malam kowace iri maki shi ya yarda ya dau nauyi malam maki jurare memba maki daurare kuma kai za ka yi mana yau dore kau game da MMR ga wakar barnar da ka samu mai da wakar MK da dan modi abu liman ko a canja masallaci dan garba ya haudu To in ji malam makki yalleman. abu MK ko a sha kayi Fati dan garba ya daɗe maganar dan motsi sai mai.